Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma maɗaukaki. Ya kira bayansa zuwa ga gaskiya a cikin maganganu da kuma ayyuka. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda yake zuljalali da kamala. Girmansa da ɗaukakarsa ta girmama da sunayensa, lamarinsa ya girmama, siffofinsa sun ɗaukaka. Na kuma shaida lallai jagoranmu, shugabanmu annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda aka siffanta shi da mafi girman ɗabi'u da mafi alkhairin wanda aka ba ma hikima da kuma kyawawan maganganu. Tsira da minci da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa, mafi alkhairin sahabbai da kuma iyali da wanda suka fi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa tashi kiyama. Bayan haka, ya ku taron muminai, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to lalle lahira ta zama ita ce babban burinsa. Duk wanda kuma lahira ta kasance masa ita ce burinsa, to Allah zai sanya masa wadatarsa cikin zuciyarsa, ya haɗa masa dukkanin al'amuransa, kuma duniya ta zo masa a ƙasƙance. Duk Allah ta'ala na cewa wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita, ya azurta shi kuma ta inda bai yi tsammani ba. Ya ku al'ummar musulunci, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa daga kissar Ka'ab ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, yayin da suka ƙi zuwa yakin Tabuka, sai yake cewa, yayin da lamarin cewa ya same ni, an yi bayanin tafiyar yakin, an dawo ma'ana dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sai kawai tunani na ya zo mini, sai na dinga tunanin ƙarya da zan je in masa, sai nake tunanin cewa da wace irin ƙarya zan je in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, je in fita daga fushinsa gobe. Na nemi ra'ayuka masu kyau yayin da nake tunanin wannan, yayin da aka ce mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai kawai al'amura suka dinga sakuwa a cikin zuciyata. Na gane cewa ni ba zan iya fita da wani uzuri na ƙarya a gabansa ba. Kawai sai na haɗo gaskiyata, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana waye gari ya kasance idan manzon Allah sallallahu alaihi ya dawo daga tafiya, yana fara zama a masallacinsa, ya fara raka'a guda biyu, sannan ya zauna ga mutane. Ka'ab da Allah ƙara masa da sai ya ce, sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da neman manzon Allah sallama, sai na ga yayin murmushi irin murmushi na mai damuwa da bakin ciki. Sai ya ce, zo nan. Sai na zo wajensa, na zauna a gabansa, sai na ya ce mini, me ya hana ka zuwa yaƙi? Ba kana da abin hawa ba? Na ce, ya haka ne ya ma'aikin Allah, wallahi da na zauna a gaban wani wajenka wanda ba kai ba a dan duniyan nan, da na ga irin hujjojin da zan iya bayarwa na uzuri, kuma wallahi an bani iya musu. Amma kuma wallahi na san cewa in na gaya maka ƙarya a wannan ranar wanda za ka yi da shi a yau, wallahi ina tsoron Allah ta'ala ya yi fushi da ni akan wannan bayanin. Idan na baka labari kuma na gaskiya, za ka sama min mafita a kansa, wanda nake fata in samu afuwar Allah. Wallahi na rantse da Allah, ban da wani uzuri da zan iya cewa ba ya hana ni zuwa yaƙi ba, ban kuma taɓa samun wata dama ba kamar yadda na same ta a yanzu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, amma wannan yayi gaskiya, tashi har sai Allah ta'ala saukar da hukunci a kanka. Yace bayan Allah ta'ala ya saukar da hukunci bayan an gama kuma bayanin abokaina guda biyu, al'amarin ya zo na tuba, sai Ka'ab ya zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na masallaci, sai ya ce yayin da na yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da na same shi yana farin ciki, sai ya ce ina maka bishara da wata rana ta alkhairi. Tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka baka taba samun wannan ranar ba. Ya ce ya ma'aikin Allah, daga gare ka ne ko kuma daga wajen Allah ne? Sai ya ce a'a, daga wajen Allah ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana cikin farin ciki, ana ganin fuskar tana ƙara haske, kai ka ce wani bangare ne na wata. Mun san wannan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da na zauna gabansa, sai na ce ya ma'aikin Allah, lalle hakika Allah ya kubuta da ni ne da gaskiyata, yana daga cikin tubata shine ba zan kare mai wata magana ba
sai gaskiya. Iya tsawon rayuwata wallahi ban san wanda daga cikin musulmai ba wanda Allah ta'ala ya jarabce shi da kyakkyawan magana ta gaskiya ba kamar ni. Tun lokacin da na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan maganar, sama ga yanda Allah ya mun wannan baiwar, ban taba tunawa ba tun da na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan maganar har zuwa ga wannan ranar ban taba yin ƙarya ba. Kuma ni wallahi ina kwaɗayin Allah ta'ala ya bani tsira daga duk ƙarya har abin da ya rage na rayuwata, kuma ta haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya yi ma bayi tuba. Allah ta'ala yana cewa ya kwanda suka masu imani ku tsoron Allah kuma ku zama daga cikin masu gaskiya. Na rantse da Allah babu wata ni'ima da Allah ta'ala ya mun bayan mu shirya da ni zuwa ga musulunci da yayi wata fi girma a cikin zuciyata irin gaskiya da na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gaya mai ba zan ƙarin ƙarya ba, sai zama na halaka kamar yanda wanda suka halaka a baya. Allah ƙara yadda ga Ka'ab ibn Malik, Allah ƙara yadda ga Ka'ab ibn Malik da sahabbai baki ɗayansu da mu da su duk Allah haɗa mu a cikin wannan ni'ima ɗin ta aljanna da ƙoramun aljanna a wajen gaskiya ta aljanna. Ya ku taron muminai, babu gaskiya ba ta gushe ba ta zama cewa ita ce sha'ar na muminai, kuma su ne za su zama a cikin manganinsu da ayyukansu suna masu gaskiya, suna siffantuwa da ta cikin ɗabi'arsu har ya zama gaskiya ta zama gangar jikin ɗan adam. Da mutum ba zai yadda ya gushe ba yana faɗin gaskiya a ko da yaushe, yana faɗin magana baya da mawa kan wannan, ko kuma mutum ya dinga zato na ƙarya yana kirdadan gaskiyar har ya zama daga cikin ma'abota gaskiya din a rubuta shi a wajen Allah masu gaskiya. Wannan babban matsayi ne, daraja ce ɗaukakakkiya a tsakanin annabtaka da kuma shahada. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ma Allah da manzonsa da'a to lalle waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Madalla ga wannan babban matsayi din ya zo a cikin sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina horon ku da gaskiya, na hore ku da gaskiya domin gaskiya tana shiryewa zuwa ga nagarta, nagarta kuma tana shiryewa zuwa ga aljanna. Bawa ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdarin gaskiya, yana kirdarin gaskiya face an rubuta sunansa a wajen Allah a matsayin mai gaskiya. Madalla ga wanda Allah ya gasgata shi kuma ya gasgata Allah. Madalla ga wanda ya gaskiya a tsakaninsa da mutane, Allah ya girmama shi. Madalla ga mutumin da ya tabbata akan hanyar mutanen kirki har ya zama cewa Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa akan haka. Lalle Allah ta'ala ya ce a cikin muminai akwai wasu mutanen da suka mika wuya zuwa ga Allah, akwai wanda suka tafiye da al'amarinsa, akwai wanda kuma suke jira. Allah ta'ala bai canza su ga wani abu sai mafi alkhairi. Allah mun albarka da inda ku a cikin littafi da kuma sunna ya amfani da abin da ke cikin su na ayoyi da kuma hikima. Ina faɗin abin da kuke ji, ina neman gafara Allah da ni da ku daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, kuma lalle hakika Allah ya kasance mai gafara ne. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Yana faɗin gaskiya kuma shine mafi alkhairin mai magana. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, wanda yake abin bauta kuma mai gaskiya. Na kuma shaidar lai jagoran mu annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, mai gaskiya amintacce. Tsira da minci da albarka su kara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa tsalkakakku da wanda suka fi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa tashi kiyama. Bayan haka ya ku taron muminai, ku yi gaskiya kyakkyawar ɗabi'a ce. Allah ya yabi kansa da gaskiya a cikin alƙur'ani. Allah ta'ala ya cewa waye kai Allah kyakkyawan zance, waye kai Allah kyakkyawan magana. Wannan shine babban matsayin da Allah ya siffanta manzanni da su a cikin yazo a cikin alqur'ani. Allah ta'ala ya ce ku tuna ku ambata musu a cikin littafin Ibrahim, lalle hakika ya kasance mai gaskiya ne kuma annabi ne. Kuma ga ya musu ambata cikin littafin Isma'il, lalle hakika ya kasance mai gaskiya zance ne
kuma ya kasance manzo ne na gaskiya, kuma annabin mu Muhammad jagoran mu sallallahu alaihi wasallam shine mafi gaskiya amintacce tun kafin aiko shi, sannan kuma da gaskiyar ya zo, da gaskiyar ya bar labari, da gaskiya ya umarni, ya fi gaskiya akan duk wanda yake faɗi, kuma mafi gaskiya cikin alkawali. Ubangiji ya girmama shi da gaskiya a zahiri da batininta, kuma ya umarce shi ya yi kira gare ta a zahiri da batini. Allah ta'ala ya gaya masa cewa ka shiga da neman shiga ta gaskiya, ka fita da ni kuma mafita ta gaskiya, ka haɗa ni, ka sanya ni kuma a cikin suɓaninka ya zama mai gaskiya. Shari'a sai ta ce shari'a gaskiya, mutanensa su ne masu gaskiya. Allah ta'ala na cewa waɗanda suka zo da gaskiya kuma suka gasgata shi, lalle waɗannan su ne masu tsoron Allah. Ya koyi uwana imani, ita gaskiya asali ne mai girma a cikin niyya da kuma magana da ayyuka da halayenmu. Ita ce kuma nutsuwa da kuma kwanciyar hankali, da ita ake samu yayi damuwa da kuma amsa addu'o'i. Da haka mai gaskiya shi ne mai gaskiya a koda yaushe, mai ƙarya kuma wa iyazu billah kaskantacce ne, wulakantacce ne. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zargin ƙarya ko da a cikin al'amarin ɗan kaɗan, yana kuma kauce mata ko da ko akan ƙayar yaro ne, yana ƙoƙartin jawo hankalin mutane akan gaskiya da kuma ƙoƙarin tunkuɗe mutane akan ƙarya. Ga hadisi Abdullahi, Allah ƙara masa yadda, yana ɗan ƙaramin yaro yana wasa, sai masa ta kira shi a wata rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana kallonsa, sai ta ce masa zo ka ansa, ta zo ka ansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, me kika yi ne biki bashi? Ta ce ina so in bashi dabino ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idan da a ce baki bashi abin da kika kira shi ki bashi ba, za a rubuta ki a matsayin makaryaciya, a rubuta miki ƙarya. Hadisin Abu Dawud ne a cikin sunan ɗinsa. Kar ku yi wasa da ƙarya, domin ƙarya idan aka buɗe babinta to bala'in rufe ta kuma zai wahala. Ya zuwa sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na hore ku da ku kauce mu ƙarya, domin ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana shiryarwa zuwa ga wuta. Bawa ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, face an rubuta shi a wajen Allah a matsayin makareci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tsortar da mu akan ƙarya, ko da akan mutum yana so ya wasa ne ko barkwanci. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa yana ƴaƴansa wasa da kuma iyalinsa, baya faɗi wata magana sai gaskiya. Ya zo musnad Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa bonin azaba ya tabbata ga mutumin da yake bada labari ya ƙarya saboda mutane su yi dariya. Bonin azaba ya tabbata gare shi, bonin azaba ya tabbata gare shi. Ya ku uwana imani, ya ku uwana imani, duk al'amarin girma, duk al'amarin ƙarya girmama, to uqubarsa tana ƙara girmama, musamman a yayin da muka samu wannan abubuwa na sada zumunta na electronic devices da ake yada ƙarya, da ake yawa da ita ta hanyar kirkiro ƙarya da yada ta, da abin da ke cikinta kuma na mummunar ɗabi'a a cikin da mummunar sakamako a cikin zamantakewar mu. Mai hankali ya taka tsantsan, mai hankali ya taka tsantsan, kada ya zama yana da abin da yake yada ƙarya a hannunsa, kuma yana yayata abin da zai lalata mutanensa da rayuwarsa gaba ɗaya. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ɗaukar labari ka yada ba tare ka tabbatar da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ishi dan adam laifi a wajen Allah ya dinga bar labarin abin da duk ya ji. Imam Muslim ta wannan hadisi. To yaya kuma mutumin da yake kirkirar ƙarya ya dinga yada ta, wannan shine yake kan tsarin azaba da bala'i, kamar da zuwa hadisi Bukhari daga mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce, amma mutumin da ya zo wajensa yana shiga cikin wani irin nau'i na bala'i da wannan abin zuwa ga ƙesa, to mutum ne wanda yake sammako daga gidansa ya yi ƙarya wadda za ta kai matsayin da zai zama babban abu. Mafi girman ƙarya kuma ita ce ƙarya ga Allah da kuma manzansa. A gobe alƙiyama kuma Allah ta'ala ya ce za ka ga wanda suke ma Allah ƙarya fuskokinsu baƙaƙe. Allah ta'ala ya ce ashe makomarsu ba ita ce wuta ba ga masu girman kai. Ya zo cikin sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda mun ƙarya da gangan to ya tanadi makomarsa a gidan wuta.
dan haka ya ku bayin Allah ku sanya gaskiya ta zama ita ce abinda za a san ku da ita, ku lizimce ta a koda yaushe a boye da kuma a bayyane. Allah ta'ala zai ƙara muku taqwa a cikin zukatanku da kuma tabbatar da gaskiyarku. Ku dinga tunawa a koda yaushe cewa ita gaskiya ita ce qarina ta ikhlasi. Ba wanda zai kubuta a gobe alƙiyama sai masu gaskiya. Allah ta'ala yana cewa wannan rana ce wadda masu gaskiya za ta yi masu amfani. Allah ta'ala ce rana ce wadda masu gaskiya za ta yi masu amfani. Suna da aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su. Kyakkyawar makoma gare su ita ce suna tawwama cikinta. Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Wannan shine babban rabo. Dan haka ku yi salati ya ku bayan Allah ga mai gaskiyan nan abin gaskatawa. Lalle hakika ubangiji ya umurce ku da wannan. Allah ta'ala ya ce lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi. Ya ku wanda suka zance masu imani ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati ga annabi Muhammad da kuma matansa, uwayen mu'mine da zirarsa, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim da kuma iyali annabi Ibrahim. Allah kai albarka ga annabi Muhammadu kamar yadda kai albarka ga annabi Ibrahim da iyalinsa. Lalle hakika kai abun godiya ne Allah. Allah ka da khalifa bi guda hudu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai baki daya da tabi'ai da waɗanda suka bi tabarkin gaskiya da kyautawa har zuwa ta kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka ya ubangiji masu rahama. Ya ubangiji ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ya ubangiji ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ya ubangiji ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka sanya wannan gari ya zama amintacce da zaman lafiya da kuma samun kwanciyar hankali da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagororinmu da masu kula da al'amarinmu. Allah ka karfafi jagoranmu mai kuma da al'amarinmu. Allah ka datar da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain da yarimansa amintacce ga abin da ke shi ne ɗaukaka ga musulunci da kuma gyaran musulmai, ga kuma abin da ke ɗaukaka da kuma alkhairi ga bayi da dukkanin jagorin musulmai. Ya Allah ka tsare addininmu da jagorancinmu da kwanciyar hankalinmu. Allah ka datar da jagororinmu da suke bakin iyaka da sojojinmu wanda suke bakin boda. Allah ka taimake su akan makiyansu da makiyanka. Ya qawi ya aziz ya zal jalali wal ikram. Allah duk wanda ke nufin mu da garinmu da zaman lafiyarmu da cutarwa, Allah ka shagaltar da shi a kankin kansa, kamar da kai da sa a kansa, kamar da kaskanci ne a gare shi. Ya ubangiji ka yaye damuwa ƴan uwanmu da suke Palestine. Ya ubangiji ka yaye damuwa ƴan uwanmu da suke Palestine. Allah ka yaye damuwar ƴan uwanmu da suke Palestine. Allah ka zama gata gare su, mai taimako, mai karfafa su. Allah mai ba su nasara. Allah karbi shahada wanda suka yi shahada. Masu raunin su Allah ka ba su lafiya, marasa lafiya ka ba su lafiya, masu yunwa ka kosar da su. Allah ga ka ga makiyansu makiyanka. Ya qawi ya aziz ya zal jalali wal ikram. Allah ga ka ga Yahudawa yan kama waje zauna. Allah ga ka ga Yahudawa yan kama waje zauna. Allah ka tarwatsa lamarin su. Allah ka tarwatsa lamarin su, ka yayata lamarin su, ka tsanya bakin ciki akan su ya Allah. Allah ka tsare Masjid Al-Aqsa, ka sanya shi zama daukakke har zuwa tashi kiyama. Allah ka yaye damu masu damuwa daga cikin musulmai, ka yaye bakin cikin masu bakin ciki, ka biya basu wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiya mu da marasa lafiya musulmai. Allah gafarta musulmai maza da musulmai mata da mu'mine maza da mu'mine mata, rayayyu da kuma matattu a cikin su. Ya ubangiji ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.